Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne naku Nasiru Abubakar daga Jami'ar Usman Danfodiyo University Sokoto, wanda yake karantar Agriculture Product Agric Jami'ar Usman Danfodiyo University Sokoto. Ina mai sanar muku da cewa na buɗe sabon YouTube channel mai suna Ɗan Mafara TV. Ita dai wannan channel za a dinga nishaɗantar da ku, faɗar da ku da ilmantar da ku da akan al'ummar mu na wannan zamani game da abin da ya shafi harkokin rayuwa na yau da kullum. Ba da haka ita wannan channel kuma mun buɗe ta ne domin ƙayatar da al'ummar mu game da wasu abubuwa na rayuwa na zaman duniya na yau da kullum. Game da haka kuma kada ku manta ku danna mana alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin shirye-shiryenmu sababbi wanda za mu ɗora muku insha Allah. Daga ƙarshe ina godiya da ku, na gode.